dan kuma sun san da ni har zuciya kin yi sansani Maryama gashi kin manta da ni ko in ce kin yada ni kin ga da ni da ke mun ka ɗauki alƙawar ba rabuwa Maryama zo ba rabuwa da ni da ke ba rabuwa Maryama zo ba rabuwa mene yasa kika yi mun hakan ne ko so kike nan mace ne duba ki ga sanki yayi zane a zuciya yana firgita ne yawan batutuwa nan mutane wasu su ce kuna haukace ne sun mata so yana jarabta ne zuwa ga yaro ko babba ai haka ne garin masoya ashe haka yake kwarai na da faɗi bai zata ba ashe na da faɗi garin masoya na da faɗi bai zata ba ashe na da faɗi tunda har ta jani mun yau tafiya da ita yanzu ta yada ni ban zato ba ko kuma tsammani a zuciya ta yasar da ni ita ta ɗau so da wasa ni kuma da gaske har zuciyata gashi a yanzu yayi min da shi ya soki sassan zuciyata garin masoya na da nisa haka aka ce ni bai min nisa nakan zuwa rana dare ba gajiya zato ni zan ci gasa ya sani kuka ya zanayi ya sani kuka ya zanayi ba gudu ba da gajiyawa akan ta ni da ni ya zanayi ya zanayi ya zanayi ya zanayi